هذا كيف؟ النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لو كنت امر احدا ان يسجد لاحد لامرت المراه ان تسجد لزوجها من عدم حقه عليها. da zan umurci wani yayi wa wani sujjada daga ƴan adam to mace zan umurta ta yi wa mijinta sujjada saboda girmar hakkin mijinta a kayanta ba ce zan umurce ta ta yi wa babanta sujjada ba wannan malamai suka ce kamar jarabawa ne Allah tabaraka wa ta'ala ya jarabci iyaye saboda haka a lokaci da mahaifi ya tarbiyyantar da diyarsa to a wannan lokaci ya aurar da ita za ta kasance sababi na wato sitira gare shi da rauta menene hikima da yasa aka ambace ta a matsayin za ta kasance masa hijabi daga wuta malamai suka ce saboda ya ba ta tarbiyya to tamkar kamar ya tarbiyyantar da duniya tarbiyyantar da diyanata guda ɗaya tamkar kamar tarbiyya ne ga duniya saboda za ta je ta yi zuriya kuma za ta zama ita ce makaranta da ƴaƴanta za su kwaikwayi za su yi karatu daga gare ta wannan hadisi da muka karanta yana cikin littafin sunan sai sunan abi ibnu maja lafazin kuma na imamu ibnu maja ne a hadisi mai lamba 3669 imamu nasiruddin al-albani ya ambata shi a cikin as-silsilatul ahadisu sahiha hadisi na 294 حديث النبي أكر كشوم النربابي حدثنا الفضل بن زكين قال حدثنا فطر فطر يا بام الأباري أنشر أنشر الحبيب قال سمعت ابن عباس سمعت ابن عباس رضي الله عنهما شرح لي ليجي ناجي عبد الله بن عباس Allah ya kara musu yadda yace annin nabi sallallahu alaihi wa sallam kala daga annabi sira da aminci Allah su kara tabbata reshi annabi yace ma min muslimin tudriku bunan babu wani mutum musulmi da zai riski ƴaƴaye mata guda biyu yuhsin suhbatahuma ya kyautata zamantakewa da su ma'ana ya kyautata tarbiyyarsa a gare su illa adqalatahu aljanna face waɗannan yara sun shigar da shi aljanna Allah ka ba mu ikon tarbiyyantar da yayayenmu wannan hadisi yana cikin littafin imamu ahmad musnad hadisi na 3424 a sheikh ahmad shakir ya inganta wannan hadisi a cikin juz'i na 40 Muhammad Nasiruddin al-Albani ya fito da shi a cikin Sahihu Targhib wa Ta'khir hadisi na 1973 wannan hadisi ya ambata mana a sai abinda ake nufi na salasu banati ba sharadi ba ne na sewa sai yara sun kai guda uku ya mata sai sun kai guda uku da haka ba mafhumul adad ba ne ba a nufin wato adadin sai ya kai wato ƴan mata guda uku daga ƴan mata guda biyu ko guda ɗaya ma Allah tabaraka wa ta'ala ya baka ka bata tarbiyya da ikon Allah takan kasancewa kariya a gare ka daga shiga wuta kuma takan kasancewa sababi ne na shiga aljanna ko kiyama hadisin sama ya ce hijaban minan na za ta zama kariya a gare ka daga shiga wuta hadisi na biyu hadisin Abdullahi da Abbas ya ce za ta kasance sababi adkhalatahu aljanna za su shigar da shi aljanna حدثنا أبو النعمان أبو النعمان يا بام لاباري قال يجي
حدثنا سعيد بن زيد سعيد بن زيد يا باب الأباري قال حدثني علي بن زيد علي بن زيد يا باب الأباري قال حدثني محمد بن المنقدر محمد بن المنقدر يا باب الأباري أن جابر بن عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى عنه وعلى الصحابة حدثهم يا باس الأباري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت له ثلاث بنات وندا yake da ƴaƴaye mata guda uku yuwihin ya tara waɗannan ƴaƴayen a karkashin sa bai kore su ba wa yakfihin ya wadatar da su abinda Allah ya wadatar da shi na arziki wa yarhamuhun ya tausaya musu irin yanda Allah yake tausaya masa kad wajabat lahul jannatu batta hakika shiga aljanna kwasam ya tabbata a gare shi shiga aljanna albatta kalmar batta ma'ana kai tsaye zai shiga aljanna a gobe kiyama Allah ta'ala ya azurta mu da aljanna ya sare mu daga wuta wannan hadisi ya kara mana akan wadancan sifofi da aka ambata to idan muka hadiya ne san gaba daya mu kara hadisin sai mu ji abinda sifofi da aka ambata a wannan babi ne qala rajulun min ba'dil qawm sai wani mutum daga sashin mutane yana zaune a gurin sai ya fada wa Jabir ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam in ji Jabir dan Abdullahi al-Ansari wasnaini ya Rasulallah to ɗan mata guda biyu fa idan guda biyu ne kacal Allah ya azarta ni da su to shin zan samu wannan alƙawari da Allah ya yi wa bayinsa qala wasnaini annabi ya ce ko da ƴaƴan mata guda biyu ne Allah ya azarta ka da su Allah ya yi alkawarin zai baka aljanna da sababin su. Wannan hadisi yana cikin littafin Imam Ahmad bin Hanbal hadisi na 1181. Muhammad Nasir Dino al-Albani ya hassana wannan hadisi cikin Sahihul Jami'a hadisi na 6488. Sifofi da aka ambata a cikin wannan babi sifa na farko shine as-sabr hakuri akan ƴaƴan hakuri akan ƴaƴan to hakuri kuwa akan ƴaƴan zai iya zamewa hakuri gudar umurtan su da abinda Allah ya yi umurni da shi kamar sallah da sauransu da kuma hana su abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi umurnin a hana su wasbir nafsaka Allah tabaraka wa ta'ala yace wa amur ahlaka bis salati wasbir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuqu wal aqibatu lit-taqwa Allah ta'ala yace wa amur ahlaka bis sala ka umurci iyalanka da yin sallah wasbir alaiha kai hakuri ya kai kaga umurni da sallah sai kai hakuri shi yasa annabi yace muru abana'akum bis sala وهم أبناء سبع وضربوهم عليها إذا بلغوا عشرة وفرقوا بينهم في المضاجع النبي يقول مرجئا ينقل صلى الله عليه وسلم شكرا بقل وضربوهم عليها كبجيسو نلدبتر وابا بقو نوا توتر وابا إذن سككين صلى الله عليه وسلم إن سنكي شكرا بوما وفرقوا بينهم في المضاجع kuraba sakanin su kuma a makonci saboda idan yara ne waɗanda suke mata kuka kyale su suna kwanciya a filin kwanciya guda to za su zame sun koyi maɗigo a sakanin su in maza ne za su koyi liwaɗi idan kuma yaran maza ne da mata za su koyi zina sai annabi ya ce wa farriqu bainahum fil madaji saboda yarinya ta mace idan ta kai shekara goma jikinta ya fara ɗumi na balaga saboda haka daga kaninta ya daga kafa ya daura a jikinta
zata fara jin zata fara yin fili zata fara jin wani abu a jikinta na sha'awa saboda haka annabi yace wa farriqu bainakum fil madaji Allah gore mana gidajenmu mallakar kawo kanmu Allah ya wasa'a mana kuma gidajen namu idan mutum yana cikin gidar haya Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi mallakar kansa saboda zaka samu wani yana da takura a makwanci sai ka samu gida ne guda daki da suke mai wuce daki guda biyu bane ga iyalai guda biyu sakar kuma ga yara guda goma kuma ka san akwai takura a cikin wannan Allah tabaraka wa ta'ala ya kore wa waɗanda ba su da shi na kawo kansu mu kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya wasa'a mana ya ba mu zaman lafiya a ciki na farko hakuri na biyu tufatarwa shine al-infaq alaihinna tufatar da su tufatar da waɗannan ƴaƴaye mata yana daga cikin ababe da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata baya daga cikin tsari ka bar ƴaƴayenka su zame ba su da tufafi da za su tufatu da shi wannan zai bayu zuwa ga diyadin ta fita ta kalli ɗan uwanta ƴaƴa mata suna da tufafi kyawawan tufafi na kwalliya suna saka kaya da ya kamata ita kuwa ta san Allah ya hore maka baka yi mata wannan zai sa idan ta hadu da wani baragurbi zai iya hore mata kunne ta yi zina zai iya hore mata kunne ta yi zina sannan idan ta hadu da kawa muguwa wanda ba ta da tarbiya zai iya sakawa ta talala ta nuna mata hanya da ba wannan ba Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace sanar kuma ƴaƴa mata malamai suka ce alal akalli idan Allah ya yi wa mutum dalilinsa yana da dan ma'ana arzikinsa ba wadatacce bane alal akalli a kowane shekara ya musu tufafi so biyu alal akalli ya musu tufafi so biyu don akwai time na zafi akwai time na sanyi jikin mace kuwa ana son a lura da shi kwarai saboda haka ya lura da wannan Allah ta'ala ya hore mana abin da za mu so a hadisi na gaba sai aka ambata ihsani shine fayuhsinu ilayhinna kalmar kasahunna ba ana nufin ihsani bane zaka musu wannan wajibin ne alaika saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf wa 'ala al-mawludi lahu wanda anka haifa masa yaya rizku kunna ciyar da waɗannan yaran wajibi ne a kansa wa kiswatu kunna da kuma tufatar da su wannan ba wai zabi bane Allah tabaraka wa ta'ala ya baka gujar ka musu tufafi karatun ne zalla baka nuna masa abun da zai rike wannan karatun da shi ba karatun kuwa bai tafiya sai da wato madafa shine bulga alala tanalul ilma illa bi sittatin sa umdika amma jamu'i hadi bayani zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadu ustazin wa tulu zamani ababe guda shidan nan da su ne karatu yake tabbata daga ciki shine bulga dole ne sai kana da guziri in yaro yana da sana'a idan ka mutu ka bar shi yana karatu kuma yana yin sana'a da ikon Allah zai ci gaba da sana'an kuma zai ci gaba da yin karatu ba zai yanke ba amma idan ka bar shi karatu kawai yake yi to zai iya a wannan lokaci din zamanto yana karatu din kuma in ka rasu babu wanda zai dafa ga yadda al'ummar mu suke a yau sai zamanto karatun zai zo ya kase saboda wato rashin
madafa Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace to shine fa yusinu ilayhinna ya kyautata zuwa gare su bayan ka ciyar da su ka tufatar da su mata akwai abunda ake musu na ihsani saboda yaro zai iya fita ya nemi shi da namiji amma kiyama ce fa ina za ta samu babu inda za ta samu saboda haka sai ka ringa daukar biyar goma kana bata saboda ne liqabdil basari an anin khubasa dan wato ya rinsa musu idanunsu ga wato waɗanda suke gagayen banza waɗanda suke wato lalatattu ne shine zaka ga rashin irin wannan ihsani ne yana saka wasu yara a basu naira 20 naira 80 naira 100 kaga an lalata su tarbiya da kai shekara 20 kana bata amma idan biyarka bayan ka mata tufafi ka ciyar da ita ta koshi sai kuma idan aka din kai mai karban salari ne a wata kana ware wani abu kana bata ga wannan ta iya yiwa zaki saya mai na shafawa ta iya yiwa zaki saya jambaki ta iya yiwa zaki saya foda ta iya yiwa zaki sai gazal akwai ababe barkate da take bukata wanda da namiji bai da bukata su ba inda za ta samu ko sai a gudarka saboda haka idan ta rasa wadannan ababen kuma ya zame mata labudda sai ta yi don Allah ya ce kunna akhwaini bil hilya su ƴan kawani su mata ƴan kulliya ne in ba su kulliya ba babu ba za su ji kaman ba a raye suke ba saboda haka ba shine wa yuhsin ilayhinna hadisin Abdullahi ibn Abbas sifa na hudu shine yuwi ilayhinna yana jan su jiki ya ringa taro su yana jan su jiki shine al-mulaqaha al-mulaqaha dan ya dan yayayen ka jiki musammar biyar ka mace ka jata jiki sosai saboda kana bukatar ka bata wani abu na tarbiya da za ta tarbiyantar da wasu al'umma in baka jata jiki ba to a wannan lokaci din za ta yi nesa da kai bukatunta ba za ta gaya maka ba za ta ji tsoro za ta ji nauyi sannan kuma damuwanta ba za ta gaya maka ba za ta iya rayuwa a cikin bakin ciki da tashin hankali a karkashin mijinta amma tana tsoron ta gaya maka sai ta yi haidin din wannan abu sai ta ci gaba da rayuwa a cikin bakin ciki da wannan wanda wannan madadin tarbiya da ka bata ya kai ta aljanna to huta za ta tafi saboda tsoronka jama'a muna ganewa saboda idan ka jata jiki sai ya zame koda Allah ya kaddara mahaifiyarta ta rasu raɗaɗin da za ta ji zai zo da sauki saboda dama ka jata jiki dai mahaifi ba zai daidai da mahaifiya ba amma jan da zai yi wadiyarsa zuwa jikinsa zai rage wani wato communication ba za a samu gap of communication tsakanin su da mahaifinta wanda kwanan nan ko jiya da daddare aka kawo mini case kesa-kesai a ofishinmu nan na hisba aka kawo mini kesa-kesai guda uku aka kawo wallahi case ɗin ya tada mini hankali sama da yadda kuke zato ya bala'in ina kusan zan ce shi ne ma sababi da ya sa yau muka yi karatu don ko rubutu da nake yi na gagara yi rubutu ne tun mutumin nan ya zo ya same ni jiya da daddare ina yin rubutu
tunda ya fada min na koma in ci gaba da hudda da nake fitarwa na gagara in ci gaba da wannan rubutu din har gari ya waye idanu na biyu yasa ne aka samu sirkinsa yana kwanciya da ita yadda ya haihu kai kuma Allah ya samu dace wallahi muna da masaloli sosai cikin al'ummar mu Allah ya sani mana da yayin so wannan shine sifa na hudu shine ya'wi ilayhinna ya'wihinna ya tara su sanarwa yakfihinna yayi abinda zai iya ga cewa ya gamsar da su ya wadatar da su ya wadatar da wadannan yaran ya nuna musu cewa ya wada yayi abinda zai wadatar da su shine sifa na biyar sifa na shida wa yarhamuhunna yaji tausayin su annabi yace yarhamu man fil ard yarhamukum man fis sama wani sahabi yazo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam yazo ya samu annabi yana sumbatan al-hasan da husain sai yace wallahi innani ashara bani ina da yara goma ma qabbaltu ahadan minhum ban taba sumbata ko guda ɗaya daga cikin su ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga fito ya gaishe yace la yurham man la yarham duk wanda baya tausayi ba za a ji tausayinsa ba kiya saboda haka mu zaman to masu tausayawa yara ka ware lokaci da za ka yi wasa da yaranka wani bayi da lokaci da zai ma zauna ya yi hira da su barin tare yi wasa da su ba daidai ba ne ka zamanto kana da time da kake wasa da yayanka wani lokaci ka zame sarki a gidanka wani lokaci kuma ka zame musu aboka ne wani lokaci kuma ka zama a matsayin dan uwa lokaci da za ka zame dan uwa za ka ba su shawarwari a matsayin duk abin da za ku yi kamar shawara za ka ba su ba umarni ba lokaci da za ka zame musu sarki to lokacin umarni ne kawai za ka bayar hali kawai za ka wannan za ka ce ku bar kaza ku yi kaza kuma za su yi wani lokaci ka zame musu aboki don ka ɗebe musu kewa aboki shi ne wanda za ku yi wasa ku yi dariya ku yi kira a tsakanin wannan shi ne alamar gidanka ya yi lubace ka kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal yasa'aka baitu gidanka ya lubace ka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muka karanta abin da muka yi kuskure Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu karanta hadisi guda ɗaya da ya rage dangane da shi wannan babi ne sai mu daura da abin da kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya hore mana wa sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammadin وعليه وصحبه اجمعين هذا هو ما عندي وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته اليوم الله تعالى ساعه وتكيلا غوبي با وان عذري ده يكين دايو مني تو غوبي ما زامو كراتو بسابه ان شاء الله تعالى سو ان شاء الله تعالى سي دي با دي تافي غدا با قام ساعه الشمائل المحمديه ان شاء الله سبحانك اللهم وبحمدك ان شاء الله تعالى وآخر دعوانا